Allah, a sa tsoron Allah ciki. Duk maganar da zai yi mai wa'azi ya ji tsoron Allah maganar zai faɗi. Akwai abubuwan da ka ji su baka ji tsoron Allah, akwai wasu abubuwa nan na ta faruwa. Yanzu ga ta matsala nan ta faru, naga ƴan kudu da ƴan arewa da ƴan nan jihar ga suna kokarin su ce wai Dr. Ahmad Gumi wai dan ta'adda na. Saboda ya ce hillani gaskiyar lamari a bakashin su. Abinda aka yi ba daidai bane. Kuma shi bai bada shawara, shi kai ma abin da ya gani duk shugaban kasa da zai cewa a yaƙi hillani in ya hau shugaban kasa ka ajiye mai ƙura ba haka yace ba. Sai haka ana taimai raddi. Duk mallamin da an Najeriya shi ma bari in yi jam'i ko mutum guda ban cire ba, duk wanda ka jana magana barayi sai dai ya cikin duhu ko ya ƙarya. Dr. Ahmad shi ɗaya kama bai ruga ya san matsalar hillani ciki da bai, kuma wallahi gwamnati ta san ya sani. Kuma da ya tashi zuwa ba shi ɗaya ya zo ba, ya bi da 'yan sanda, ya bi da sojoji, ya bi da SSS, ya bi da 'yan civil defense, ya shiga tare da su. Duk wanda ka jana magana sama membari ko da ya zuwa ƙarya waya an ka bugo mai, ko haka ɗaya zauna da yana faɗa da wani ya faɗi. Wallahi duk Najeriya duk wani mallami da ka ja magana abin nan insecurity Najeriya wallahi bayan Dr. Ahmad Gumi yake. Kuma Dr. Ahmad Gumi ba jahili bane, irin ba jahili bane. Na farko dai kowa san dan boko na. Dokta na ba kaman ma magana dokta na boko. Sannan bancin haka nan dokta ne na boko kuma ya taɓa aikin soja. Ya ɗan maɗamara. Kai takkulin soja wanda ka halba ya rike da halbawa shi. Wanda kun ka dade duk masu rubutu muna ganin duk masu rubutu da mallaman da annan suna wai sune mai raddiyo ana sa hoto ne. To kai da jahili kai magana balle Dr. Ahmad tsohon ma'aikacin gwamnati, tsohon jami'in tsaro, mallamin da ya raga ya Sokoto, ya zo rundunar barayin Sokoto, ya zo na Zamfara, ya zo na Katsina, ya zo na Kaduna, ya zo na Niger, sai da yaga gwamnatin tarayya na son a hada kai a kulla mai shari sannan ya bari. Kuma wai in yi magana wai shi jahili, wai wani jahili da annan ne ko karatun Allah bai iya ba, ko karatun da littafin da yake bai iya ba, wai shi ka baci ne wai ana yada wa duniya. To bata shi kai bisu tunin munafiki. Ka bace shi Ahmad Gumi abba na kware ba tunin ba mutunin ba, tunin ba da aljanna. Shi a wakilin Annabi Muhammadu. Shi yanzu shi an manzon Allah Najeriya yanzu. Ahmad Gumi ba na kware bane. Ku ɗebe mai albarka tun yana malami ya ce shi ba dan Najeriya na bai da izini ya faɗa abin da yake so. Ya kamata mai wa'azi ya tsoron Allah. Ai Qur'ani yace kakka bibi wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana mas'ula. Allah ce karka bibi abin da baka da ilimi. Duk wanda an mallami Najeriya na faɗa muku har mallamai na gaba ɗaya. Dr. Ahmad Gumi ya kowa ilimi akan matsalar security. Wallahi ga yanzu babu wanda ya kai shi, saboda ya taɓa zama soja, sannan rugga sai da bi Najeriya ga halin da barayi suke ciki. Akwai matsalar gaskiya, akwai matsalar rashin gaskiya ciki. To shin missa wai gwamnati ba ta bai kaushe ya zauna kuma dan ya magana kuma a sa wani wanda a jahili na bugu da gatari kuma shi zai mai raddi. Wa Allahu akbar. Da Allah ga harawa mutane wuri jahilan banza sha. Ku ba koyi kun bai laƙata mutane ku yi kabbara. Karatu tsoron Allah aka sa ciki ne, ba biyan bukata aka da shi ba. Ba biyan bukata aka da karatu ba. Ai ba matsala ta ɗan an yi sulhu na yaƙi ba, an kaga bai yi a dawo a bi shawara ba. Yau an ka samu haka nan, shi ya karanta abin kai takwali kai ba kai karatu ba. Kuma ka ce sai kai magana kan komi, ya za a yi to a zanna lahiya? Ya za a zanna lahiya komi ko ina sai ka bi, sai kowa ya magana ko ina, kowa. Shi yasa ƙasar ku ta rikice arewacin Najeriya don ba ku da shugaba. In sarki musulmi magana ku ce Allah ya ɗebe mai. In limai magana ku ce Allah ya ɗebe mai. In ɗan siyasa ya magana ku ce Allah ya ɗebe mai. To shin ku faɗa mana uban da kuka son Allah ya sama? Don Allah ku ƴan arewa ku faɗa